lokacin da muka je na rantse maka da Allah za ka yi mamaki kai na so sai da halin su ɗaya da Buhari ta warko kai na mun wayo kuma ya la yare na ma ka karan da Buhari to Buhari ka kam yi ne da to me ya karan da Buhari irin mulakanci ne wannan me ne na da Buhari Buhari shi to ta me ne ya da Buhari ta ina naka ce wani halin ne da Buhari shi Buhari ba mutum bane to mutum ne shi daban ni daban uwarsa daban kwata daban Buhari yana sallah a turin yana sallah ba kai ba ka sallah yana sallah mana to ba kai koyi da shi nan Muhammad shi ya zo ba da ke koyi da annabi nake koyi amma ku ne kuka din kai waka kuna ta kuskure ne muke dan adam ba da shi lokacin da bane muke ga muku kuskure muke Allah mutum ya kai yi mana ku ne irin wannan abun ba na ce Allah ya tube ya bi mana ba shi kenan ba Allah ya tubu ba zai ya bi mana ba kuskure ne dan adam ajizi ne ajizanci ne na dan adam to amma me yasa lokacin da muke ga muku gaskiya kuka ki ba wani magana gaskiya ne tsofaffi sun ce muku ba haka bane wa tsofaffi alquran tsofaffi aka sai ba mana zuba mun ta to a jiki magayi ne ga na su ne kun ci ciki kenan ni na jiki mana an zo wurin